Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. To a bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku kalli fim mai suna tsaro ko tsoro. To mun zo da wannan hanyar ne domin mu gani ko yan uwa suna buƙatar wannan hanya, idan kuma ba sa buƙata za mu daina, saboda duk abin da suke so shine muke yi. Ni nawa link din yana a WhatsApp. Za ka zo ka misali sai ka taɓa link ɗin. Da zaran ka taɓa link ɗin nan take zai yi maka satin wannan pejin. Da ya hudu ma wannan fuskar, anan za ka iya mana comment, anan sai ka tura, sai kuma anan idan kana so ka yi download ɗin shi za ka zo ka taɓa nan ne kawai. Da zaran ka taɓa za ka jira sa nan take zai kawo ka nan wajen download, sai ka taɓa download ɗin nan, sai ka yi download ɗinsa.